Mal Aminu daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi. Muna maraba da gyara, muna maraba da gyaran tarbiyya da hizba take yi, Allah ya saka musu da alkhairi, amma su lura ta yadda suke yin gyaran. Wannan shi ya jawo a Saudiya akwai kungiya mai suna Hay'atul Amri bil Ma'ruf wan Nahyi Anil Munkar. Tana nan hay'at ce mai karfi wanda in ta zo da ta yi irin wannan abu, in ta shiga kasuwa ta ga mace sai su zana mace a kasuwa, in sun ga kayan kiɗa su fasa, in sun ga mace sana tuka mota su zane ta. Suka tsananta wa mutane irin wannan abu. Ana zuwa ana kiran sallah maza maza ko ka kulle shago ko a zane ka. Irin wannan tsananin karshe da mutane suka tukuma ofis din sana garin Riyadh shi aka fara babbaka wa wuta saboda ba su sa hikima ba. Karshe yanzu ina hay'at take ba ta nan, an rusa ta, ko tana nan ba ta aiki yadda ya kamata saboda ba a sa hikima ba. Ba wanda yake kyaman a kawar da barna a shimfiɗa daidai, dukkanmu mun yadda da haka, amma muna da sabani a guri daya. Hanyar da aka bi don kawar da barnan, hanyar da aka bi don kawar da abin da yake ɓace tarbiyya, a nan ne ake da sabani. Mu yi wa kanmu adalci, kowa ya san halin da Najeriya take ciki. Najeriya ba ƙasa bace wacce za ka ce musulunci ne yake jagorancinta, haka ne? Sunan abin da yake hukunta mutanen ƙasar nan sunan shi wai ad-dastur, constitution, ba alƙur'ani ba, ba hadisin manzan Allah ba, haka ne? To lokacin da ka zo kana mu'amala da wata ƙungiya da take abu na addini, kake so ka sa addini a ciki, to wajibi ka yi hazar saboda kar a samu ɗayan abu biyu ya faru. Idan ka matsa da sunan addini, waɗannan yaran da kake gani baka yi musu dabara da hikima ba, kace za ka yi da ƙarfi, kace za ka jawo su, ƙarshe ɗayan biyu za su yi maka saboda akwai yanci. Akan musulunci kake min haka, na bar musulunci. Zai faru ko ba zai faru ba? Wannan abun ku lura, wata yar fim ɗin Hausa kwanaki watanni da suka shige, sunan ta Rama Sadau, ta fito ta yi irin waɗannan abubuwan, mutanen mu suka yi ca a kanta, suka yi ta ca, wanda ya kai yayi magana da wanda bai kai yayi magana ba ma aka yi ta magana. Ana yin maganan nan sai da ta zama ita ce mutum na uku da ake yawan yin magana a kanta a social media a duniya. Kan ka ce me kafaran duniya sai suka ce wannan wace ce ake magana a kanta, sai suka ga ai wata musulma ce yan arewa, sai suka bata invitation, zo kawai sai ga hotonta da su Akon da sauran stars, manya-manyan star na America, ta yanda yanzu ta dawo abinda ta yi a baya din ake taba ta har yanzu tana yi, kuma yanzu ta yi karfin da baka isa ba yanda za ka yi da ita, ta zaman to ramzi a duniya, in ka mata za ta kama ka. To kaga wannan rashin fikihu irin namu ya jawo mutanenmu muna cire su daga jikinmu ba mu sani ba. Tunda Najeriya ba kasan addini ba ne, a yi ƙoƙari a lallaba a yi abin da ya kamata, a san yadda za a yi a jawo su, kar a baza masu a ce da ƙarfi. Dan yanzu tsakani da Allah waɗanda aka kama akwai wata yarinya daga cikinsu su biyu, abin da ni ban gane ba, ni ban fahimta ba shine, kamar yadda na faɗa muna jaddadawa, muna ba mu yadda da abin da yaran suke yi ba barna ne, to amma abin da zai shigar da kokonto shine abu biyu. Wannan ni tambaya ne nake da shi, abu biyu zuwa uku ina da tambaya a kansu, wanda ni wannan abin ya shige min kwakwalwa. Me yasa zai zama na sai yaran da talakawa ne su, waɗanda ake ganin kila ba su da galihu su yake kamawa? Wani dalili? Wani zai iya cewa a to ai malam ya riga ya yi magana, ya ce shi wanda ba zai iya kama su ba sai ya rabu da su, don haka Allah bai dora mai abin da ba zai iya ba. La wannan fahimtar guguwar fahimta ce. Abin da yake faruwa shine shari'a ta sa maka ka'ida, idan ka zo za ka kama mai laifi, in ka zo aka dora maka wani mukami, in wannan abin da ya shafe ka ne kai kadai bai shafi kowa ba, to la yukallifullahu nafsan illa wusaha, tana nan tana aiki. Misali yanzu ba muna fuskantar Ramadana ba za ka iya yin azumi ba, wannan rashin yin azumin ka ya shafe ka kai kadai ne ko ya shafi mutanen unguwanku? Kai kadai ya shafa. Shari'a sai ta dora maka ta ce ba za ka iya yin azumi ba, don haka an baka mafita, ka yi kaza ka yi kaza ka yi kaza. Ko wani abu aka dora maka mai nauyi na wani aiki, shari'a ta dora maka da ka ji ba za ka iya ba, wanda ya shafe ka ne ko ya shafi mutanen gari? Kai kadai ya shafa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Amma lokacin da aka dauki nauyin al'umma aka dora maka, sai ka ce zan iya hukunta wani amma ba zan iya hukunta wani ba, wannan yana gwada rashin cancanta a aiki. Ka ajiye a nemi wanda zai iya hukunta kowa da kowa, ya hukunta kowa da kowa, amma a hukunta wannan a bar wannan saboda wannan sun min girma ba zan iya kama su ba, wannan ba uzuri bane, ba uzuri bane.
bai daga cikin ka'idar usulul fiqh da malamai suka sa. Wannan he ka bari in kana son abu da kake cewa ba za ka iya ba abin da ya shafe ka, amma haƙƙin al'umma ka kauce a sa wanda zai iya. Wannan abu na ɗaya ni ban gane wannan ba. Abu na biyu, muna da bidiyon shi Mal Aminu Daurawa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya fito ya yi magana ya ce wannan hukumar mu ba za mu iya kama wane da wane ko mu je gidan gwamnati mu hana kaza ba. A karo na biyu kuma kwanan nan he gashi yana faɗa cewa bidiyo ne duka biyu suna nan muna da shi, za mu sa ta kama, yana cewa kowaye ko dan waye ya taka doka za mu taka shi. To kaga wannan ai an samu tanakut, an samu tanakut tsakani da Allah, an samu tanakut. Wannan kenan. Sannan abu na gaba yan uwa, abin da ban gane ba, yara biyu waɗanda aka kamawansu ya fi shuhura, mata ne guda biyu. Ɗaya an kama ta da laifin tana yin lesbian, ma'ana mace ce tana neman mace yar uwanta, uzu billahi ya zan billahi. Hukuncin da kotu ta yi mata sai ta ce an mata taron 50,000 ko ta tafi gidan yari, ko na watanni ne ko na satuttuka ne Allahu alamu, amma dai an ci ta taron 50,000. Aka ci ta taron 50,000, ta fito ta bada hakuri aka sake ta. Lesbian, hukuncin lesbian kowa ya san hukuncin a musulunci, kowa ya san hukuncinsa a musulunci. Wannan kuma ya ce an kama ta a aikin da take bata tarbiyya, rawa take a TikTok. Ita kuma sai aka ce to ita kuma kotu ta faɗa a ɗauke ta a kai ta gidan mahaukata, a kai ta gidan mahaukata, wanda har mahaifiyarta ta fito tana cewa an je za a yi wa yarta alluran mahaukata ko za a je a kashe mata ya. To kaga tun daga nan zaka samu hukuncin ya fara bambanta ko? To mu ba muna zargin kowa bane, amma nan muna faɗar ra'ayinmu ne don a gyara, a yi gyara, a duba wannan lamarin. Sannan abu na biyu, bangaren gwamnatin Kano ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba, ba a yi mata adalci da abu ɗaya ba. Rashin adalcin da ba a yi wa gwamnatin Kano ba fitowa cewa a ce an ajiye aikin nan, wannan za a yi dan kaman ana son a yaƙi gwamnati, a sa mutane su yi ta'alibi a kanta. A gwamnatin nan ba ta aiki da addinin musulunci, ta tsani musulunci, ta a sa mutane su zage ta. Ba daidai bane. Misali, gwamna ya fito ya ce hizba tana yin abin da ba daidai ba, abin da muke expecting malam yayi, sai ka je ka samu gwamna, your excellency menene muka yi ba daidai ba, a gaya mana mu gyara, ko ba gaskiya ba? Amma fitowa, ina maka fatan alheri, na gode kuma ina muku addu'a, amma na ajiye wannan aikin. To wannan abin akwai kuskure, akwai kuskure. Za a sa mutane su yi ta zagin gwamnati, ta yanda daga ƙarshe idan mutane sun zagi gwamnati, formula da ka'idar da ake so a ajiye sai a fito, sai a ce maka to da Allah malam mutane suna ta zagin mu, dawo ka rike mukamin ka. Sai ce to na dawo zan rike mukami na, amma da sharadi guda ɗaya, shine kar gwamnati ta ƙara samun baki a aiki na, abin da na yi abin da nake so. Kun gane karatun? Sai ya ce gwamnati kan ta ƙara samun baki a aiki na, da haka gwamnati sai ta zo ta ce to shikenan yanzu mun yadda, shikenan ka rike, amma ba za mu sa maka baki. Da Allah wani gwamnati ne zai yadda? Hizba board ne daga cikin boards na gwamnati, dole gwamnati ta sa baki. Kuma hizba dan an zama da malamin addini ne yake jagorantanta, ba sharadi bane ba za ta yi laifi ba, dole za ta yi laifi, dole za ta yi laifi. Da haka idan ta yi laifi, gwamnati tana da dama ta ce wannan kaza laifi ne a gyara. Cewan yanzu an ajiye aiki kamar ana haɗa gaugau da gwamnati ne, kuma ana sukanta ne, kuma ba a yi wa gwamnati adalci. Sannan su gwamnati dangane da wancan yarinyar da aka kama, su kuma kuskuren su guda ɗaya, sun bari propaganda na yan adawa ya ruɗe su, ya ci su da yaƙi. Cin su da yi da yaƙi sai aka fito yarinyar nan bata da tarbiyya, dama ai gwamnatin Abba Kabir Yusuf ne ta raine ta, ta yi kaza ta yi kaza. Su kuma sai suka tsorata, sai suka ce wallahi ba mu tare da ita. Wanda ko kun ce ba ku tare da ita, an san ƙarya ne, kuna tare da ita. An ga hotonta tare da gwamna yana bata award, an ga kuma yadda ta yi kamfen ta tsaya wa gwamnati. To da abin da ya kamata ku yi, in hannunka ya rube baka yankewa ka yar. Ita yarinyan abin da take ba daidai bane, bata tarbiyya ne, ku kira ta. Yau yarinyan nan da ta zo take wannan abin a TikTok, sai gwamnati ta zo ta ce to dama muna da program na tallafawa mata da ba su gudumawa da akan kananan sana'o'i. Wannan yarinyan mun dauke ki, mun saki mai kula da wannan, ki dinga zuwa kina, gwamnati tana sa ido, kina taimakawa yan uwanki mata. Dala sai ka ce ta bar rawa a TikTok? Da kanta mubasharatan za ta bar rawa a TikTok, da kanta mubasharatan. To rashin iya ta'amuli da yanda sai ya zama da an samu yan adawa, sai suka yi ta propagandan abin, suka yi ta yadawa, sai ya zama da gwamnati ta zo ba mu tare da ita, alhalin kuma kun san ta yi kokari. Da haka ya kamata irin waɗannan abubuwan a duba a gyara. At-ta'amul ma'al usat yana ɗaya daga cikin abin da kuma ƙasar nan mun shiga wani irin yanayi. Yanzu nan za ka yi wata magana sai a ɗaka da wawaye a social media su fito, malam baya son addini, baya son a yi ta yi. Kuma wallahi tallahi ƙarya ne, in gaya muku gaskiya, damfaran imani ake yi.
yaushe ne, is it 2000 ne ko 2000 nawa ne, 3 ne ko 7 ko 2 aka yi batun shari'a a Zamfara. Yau ina batun shari'a take? Aka ja kama wasu talaka aka dinga guntule musu hannu. Ƙaryan banza, ƙaryan wofi. Wannan shari'a daga haka ake yin shari'a, kuma su mutane sun ɗauka shari'ar musulunci, abinda aka ɗauka shari'ar musulunci, an ɗauka shari'ar musulunci shine kawai yayi sata ku zane shi, yayi sata ku yanke masa hannu, yayi zina ku zane shi, yayi kaza ku jefe shi. Wannan shine ka ɗauka shari'a? Wannan yana tamsilin 1% ne na abubuwa na dubu na abinda shari'ar manzo Allah ta zo da shi. Ba gayar hudud, abin da ya shafi hudud a shari'ar musulunci, a yi zana ko a yi duka ko a yi kaza, abu ne dan kaɗan a cikin musulunci, abu ne dan kaɗan a cikin musulunci. Ana yin sa, ana son sa in an samu tsayayyen gwamnati, amma ba a dinga yi da yaudara ba. Yau sai ka ga kawai kowane hamajan samajan ya fito wai shi ma zai yi magana, abin da su wance suke yi ko su wane suke yi a TikTok ba daidai bane, ya kamata yanda aka kai su kotun nan bai kamata a fitar da su ba. To da Allah duk wanda ya zo yana wannan maganan ya ji tsoron Allah. Ga tambaya ɗaya zuwa biyu zamu masa, dan Allah ka ji tsoron Allah. Yarinyar nan da ta fito kake ganin ta saba, kuma lallai abin da ta yi laifi ne, ka fito kana ta wani fushi, kana kumbura an batta ta gudu, an batta ta yi kaza. Muna maka tambaya tsakaninka da Allah, dan ka kai kanka ka tambayi kanka, dan a lokacin kana tambayan kanka wannan tambayan zaka gane imaninka da rashin imaninka. Da Allah ya kanwanka uwa ɗaya uba ɗaya sai ta yi wannan abu, sai hizba ta kama ta. Da Allah zaka fito irin maganar da kake akan wannan yarinyar sai ka ce hizba wannan kanwata da kuka kama kun yi daidai, kun yi aikin Allah. Da Allah ka tambayi kanka, zaka iya, za su iya dan Allah? Ba wanda zai iya. In kanwarsa ce zai yi? To ashe in kanwan wasu ne, mu abinda muke so mu yi ta'amuli da masu laifi ta yadda masu laifin za su dawo su gane rahama na musulunci. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لم فضوا من حولك. mi ta'amuli da masu laifi ta yadda za su gane ana son su, ba wai kawai dan yana laifi kana kyaran shi kana tsanan shi, ka jawo shi ka shiryar da shi su gane musulunci yana da tausayi. Dan yanzu an samu yanci a duniya, kowa ya gani, an samu yan Hausa nan ka duba TikTok zaka ga su dan jahannama suna nan, sunan shi ma kenan dan jahannama. Kwanan nan ma na ga bidiyon sa yana faɗa, ya ce da Allah jama'a kar ku halar da kanku, ba wani Allah, kar ka je kai azumi, ƙarya ne, zaka sha wahala. Kaga suna nan, su dan jahannama suna nan. Ga masu wanda suke fitowa da sunan su suna son auren jinsi, kaga mutum ya fito yana rangwada namiji ya mai da kansa mace, suna nan. Yan luwaɗi suna nan. To kar ya zama da an samu malaman addini da masu laifi an fara yin mubaraza ta yadda malaman za su dinga fitowa, su ma masu laifi suna fitowa suna baku isa ba, suna kuma mumin isa. Kar a yi haka. In an yi haka za a samu matsala. Kundin tsarin mulkin Najeriya yana goyon bayan masu wannan laifin. Ba cewa yake a yi laifin ba, amma shi in baka taba wa Najeriya wani dokokinta ba, to ba ruwan dokan Najeriya da kai. Zai fito ya ga dama ya ce ya bar musulunci, za a kama shi? To dan Allah mu muna nasiha, kar mu dinga kafirta masu laifi a cikin mu ta hanyar nuna kyaransu da kyamansu, mu jawo su da abin da ya kamata. Na ga Mal Aminu daurawa yana cewa Allah ya saka masa da alheri, yana cewa wannan yaran na kira su a aljihuna, na ɗauki kuɗin data na basu kuɗin mota. To Allah ya saka da alkhairi, amma a lura da ta'amulin da kyau. Ita yarinyar nan da aka faɗa gajijiyan wuya a kanta, wanda muna addu'an Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita. Yarinyar da take hawa motar miliyan 10, ka ce ka bata kudin data. Yaran ake so kuwa? Tana hawa motar miliyan 10, kana kuma cewa na kira ta na mata wa'azi na bata. Ka mata wa'azi na am, ka mata addu'a na am, na ma kira su na ba su kudin data. Masu hawa motocin wani miliyan 10, motar miliyan 5, motar miliyan kaza. Dan haka abin da ake so shi, an kai zamanin da mutane mu gaya wa kanmu gaskiya. Ba wani wanda zai yadda da talaucinsa yanzu, yana dan jin daɗinsa ko ta hanyar saban Allah yana samun kuɗi, sai ka kira shi ka ce kai ka bar wannan abun, ko kana so ko baka so, sai kuma ka haɗa shi da talauci ka ce mai ya rike Allah. Ƙarya ne, zai zaɓi duniyansa ne ya bar maka Allah ka. Wannan ita ce gaskiya, wallahi wannan ita ce gaskiya. Ba wani wanda zai yadda ya zaɓi talauci yanzu. Ku yi wa mutane wa'azi kawai yadda za su fahimta, ku yi musu wa'azi yadda za su fahimta. Mu muna kyaman laifi, amma muna da sabani gurin yadda ake yakan masu laifi. A yaƙe su bil hikmati wal mau'izatil hasana, ka yaƙe su bil hikma da hikima, wal mau'izatil hasana da kuma wa'azi mai kyau. Sannan cewa kuma zan kama wani ba zan kama wani ba, wannan ba hujja bane, ba hujja bane tsakani da Allah.
ba hujja bane. Wanda yayi laifi in dan ko dan manzo Allah cewa yayi sayyidina Usama yazo yana neman wa wani gafara yace a tashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama, neman ceton wani kake yi kar a yanke masa hannu akan haƙƙi Allah. manzo Allah yace da sayyidatuna Fatima alaiha salamu za ta yi sata, hasha hawa kalla, hasha hawa kalla, ba za ta taba yi ba, ba za ta taba yi ba har abada. Da za ta yi manzo Allah yace zan tsayar mata da haddi. To da haka dan Allah mu dinga fahimtar mujtama'an mu da society mu da yanda muke nan Kano da ake gani. Allah ya saka da alkhairi, ta bar Kano tafiyan awa 2 za ta je ta yi duk abin da take so, kuma zai shigo birnin Kano din. Tana zuwa Kaduna shikenan za ta yi, akwai hizba ne a Kaduna, za ta yi abin da take so. Sannan kuma kun lura yan fim din Hausan nan idan da an gane, za ka ga mutane sun fito wannan kallon Hausan fim da ake yi da kaza na an ba ma inkari, akwai abubuwan da ba daidai ba a fim din Hausa da yawa, ya kamata a gyara su. Amma kuma in muna da wayo za mu iya yin amfani da yan fim din Hausa kuma gurin gyara tarbiyyar mu. Saboda tsakani da Allah ku lura, yau yanzu yarinya ta ga wata yar fim din Hausa, ka ce a ce maka misali kaman ga Hadiza Gabon ko Rahama Sadau ko Fati Washa, watansu ta fito ta yi shiga na musulunci, ta sa hijabi. Tana sa hijabin nan fa karka ce wai dan yayi kyau ne, zaka ga kawai mata sun kama sawa. Saboda me? Kawai saboda wannan wai celebrity ne, tunda ta sa ni ma he na sa, Hadiza Gabon ta sa ni ma he na sa. To ashe sai mu yi amfani da yanda za mu jawo su, mu mai da su su dinga promoting din addinin mu. Yau duk duniya kowa ya yadda da fim ake yakan abin da ake kiran shi intellectual war, yakan tunanin mutane. Turawa yanzu suna so su canza muku wani dabi'a ko me, ta me kake zaton suke canza muku? Ta media. Bari ba ku misali da abu ɗaya. Lokacin corona, kai ka ɗauka koronan nan yanda aka kururuta ta a media, kun ɗauka da gaske haka ne? Inda haka ne da duk mun mutu. Amma me yasa tsoro ya shiga zuciyar mutane? Media yanda aka dinga corona sai kowa tsoro ya kama shi, sai a nuno maka ga wasu gawawwaki nan duk fim, sai aka sa maka tsoro. To yau turawa in suna son su nuna maka, America tana son ta nuna maka karfinta ko ta nuna maka al'adanta da yanda take so su kama al'adanku, za ka samu wallahi tallahi ta hanyar fim suke yi. Sai sa Yahudawa yana ɗaya daga cikin wayansu. A ƙasan Isra'ila an ce yaro in bai kai kamar shekara 18 ba, wasu iyayen ba su bari ko kallon TV yaron su yi, saboda sun san ta tibin ake canza tunanin mutane. To mu ma mu yi amfani da waɗannan fim din, tun da dai yau mu gaya wa kanmu gaskiya, duk ƙarfinka duk tsiyanka duk tasirinka ka san baka isa ka kawar da fim ba. Yayi ƙarfin da ba za ka iya kafuwa, abinda zai nuna maka ba za ka iya ba, kalli mukamin da aka ba Alinu kwanan nan daga federal. To abinda za ka yi sai ka jawo 'yan fim a yi musu nasiha, su yi abin da ya dace da addininmu da al'adanmu, ya zama na yaranmu suna gani a fim din abu ne na addini sai su ɗauka caraf sai su riƙe. Abinda kuma ake ganin sun yi na ba daidai ba, a yi ta musu wa'azi sai sun daina. Sannan kuma cewa an ajiye wa gwamnati aiki a wannan gaban, ɗayan biyu ne: a sa mutane ne su zagi gwamnati, bayan kuma gwamnati an zage ta daga ƙarshe ta ce to da Allah zo ka karɓi aikin, bayan ka karɓi aikin kuma shikenan sai ta ce to kuma gwamnati ba za ki yi min sharaɗi ba, ba za ki sa min doka ba. Naga wasu ma suna fitowa a kira shi a bashi hakuri. Na me gwamnati ne ta ce ya ajiye, ba shi ga dama ya ajiye ba, a ce mai ya yi hakuri saboda me? To Allah dai ya gyara mana da abin da muka faɗa. In wani ya ji zafinsa mun san za wannan magana za ku ga yadda za ta ya matsa, za ta yi kaza. To amma ni mutum ne mai son faɗan abin da na gane, yawa mai son faɗan abin da na gane. Mutane duk wanda ya zo yana ta wani abubuwansa kuma wannan damuwansa, Allah ya gani. Wallahu wara al-qasdi wan niyya, Allah yana bayan niyyar mu insha Allah. Allah ya san me yasa muka faɗa.